oga kira ni. Hello oga. Kuma kana ina ne? Da Allah ka zo da wuri. Yanzu nake neman ka. To shi kenan. Ko ogan nan kan keja. Kadai kana nufin ya wargaza mana Ni ban san me yasa yake min haka ba. Sai san ya ga zan je wani waje sai ya ce waje za ka na san zuwa zai iya sani wanki. Kaya na ma suna can nima ban wanke su ya ɗan yeja. Allah wallahi don me yasa yake. gaskiya ogan nan na gaskiya Wallahi irin haka ba daɗi ba. Duk abin da ka gama duk abin da kai ina jin ka. Ina jin ka. wai dama ba ka ce wayar ba Na haiga uku. dama ba ka ce wayar ba ka tsaya muke ta Ai ni mantawa ne ai. to kuma ga ogan nan naka an ce baya da mutunci Dan Allah ka rika ni baya. ba za ka je Dan Allah ka taimaka. Dan Allah ka zo ka rika. Kaji. Dan Allah ka taimaka. Kawai oga ka harbe ni kawai harbe ni.